suna neman lokacin da za su aukar da shi ko kuma wa zai auka musu. Saboda lallai ita waƙi an gabari ɗan wanda suka halarta su rinka ganin sojoji a cikin gonaki suna koyewa tun kafin faranin da ake wa ita wannan waƙi ta saba. Lallai sun cika wannan ƙauye da sojoji. Dama ashe suna ta neman wani hanya ne za su taso da wannan al'amari. To lallai a ranar Asabar mun shiga cikin gari akwai karatu da muke a gidan Alhaji, amma saboda maganar sa tuta sai zama ma ba a ma zauna an yi karatu. To lokacin na dawo gida kamar yadda ta ce lallai baƙaƙen kaya na ke wankewa ina so in ji sai. To sai wani ɗan uwa ya kira da sunan shi Muhammad sai ke cewa malam ga sojoji na an ajiye su a gaban Husainiya wajen gidan mai. Sai ce mishi babu harisawa a wurin, sai ce lallai akwai harisawa amma da yake shi ke nan. Sai na ɗaga waya sai na kira gyambin su, sai na kira wanda in na yi magana da shi shi ma zai magana da wannan harisa. Na ce mishi malam Abubakar kun san cewa Husainiya an kawo sojoji gaban Husainiya an aje? Sai ke ce an kawo su malam. Lallai abin da yake faruwa yau ana fasun faru ne, yau ana fasun alfaru, ma'ana a wannan rana akwai yari ɗaliban sojoji da ake a zagaye. Sun ce mushi to amma me ya kawo sojoji suka zo nan gaba? Domin duk wanda yake zaune a zagaye kila ko da ko a nan Kano akwai al'adar da aka saba gani yau da kullum. Lallai ko ana yayan ɗalibai ko shugaban sojoji zai zo, to rufe kullo ne ta hanyar Kaduna sai zo ƙofar shanidai inda suke kira ƙofar doka, sannan sai tabo zuwa fitar sai ya shiga barikin soja. To amma wannan karan saboda abinda suka shirya sai zama shi da adadin Allah sai ya ƙirƙiran makansa ya yi wata tafiya ya zo nan Shigawa, wanda daga nan Shigawa sai ya zama dole sai ya fita ƙofar Husainiya saboda wannan ya je a Husainiya ta haka za ta fi ni. Shi kenan sai na ɗauke ta muka tafi Husainiya. Tare ko kafin mu je Husainiya mun tarar da marasa lafiya da kuma ainihin shahide na farko-farko a wani ɗan uwa da ya jinya a nan wanda shi aka yanke mishi hannu. To lallai suna cikin shahide na farko. Saboda haka ko da muka je sai na shiga ɓangaren inda marasa lafiya suke tunda muna aiki tare da yan kasuwa. To ganin cewar akwai marasa lafiya akwai buƙatoci daban-daban sai na tuna a gida ba zai rasa yan wasu kayayyaki wanda kuma suka fito daga nan ana hana su shiga. Sai ma wanda ta ce a tun da ta ce za su je ta ɗauki su sai na ɗauke ta muka ce. To ko da na je lallai ta gaba ta tun daga MTD hanyar Husainiya ba ta shiga. Tun daga cikin anguwa ma ni mutane suna ce man ne malam ina za ka je gari ta malam ne. Na ce ai daga can nake zan koma. Saboda haka na fita da na je sai na biyo ta cikin jiya ɗaya hanyar da zai dawo da ita ba Husainiya. To lallai alamu alam lokacin da muke zagayawa sai zama tankan yaƙi ita kuma tana zagayawa tana zagayawa ita ma tana suke zagayo ba za su shirya. Saboda haka ko da muka je sai zama daidai lokacin da muka je muka shiga to lallai sai suka rufe Husainiya da Husainiya sun zagaye ta duk da inda za ka ɓullo ba shiga ba. Lallai malam ana tunanin malam zai zo sa tuta. Tashe malam ya fice ne ya tafi daro rama ya ji ya tsaye ci ainihin ya'yan shahidai a wancan muhalli. Amma nan mun duk ƴan uwa ana gaya mana cewa lallai malam yana nan zuwa malam yana nan. To lallai tun da yamman nan tun da ranar nan da suka fara har zuwa yamma har zuwa cikin dare to sai dai a ɗauko ƴan uwa a kawo su. To muna cikin wannan yanayi sai wani ɗan uwa ya ce malama ta yi mashi waya ya ce mashi na malam ya ce ƴan uwa da suke nan waje gaban kan titi gaban Husainiya kowa ya koma ya shiga cikin Husainiya amma in sun shigo cikin Husainiya to wannan kuma duk abin da zai faru tsakanin mu da su sai faru amma a tashi a ainihin wannan babban titi na gaban Husainiya. Saboda haka ƴan uwa da suka shigo cikin Husainiya
wanda suke kula da marasa lafiya suna kula da marasa lafiya. Akwai wani bawan Allah wanda shi mun zauna da shi a prison kamar yadda kuke faɗi, ainihin in Allah bai rubuta ma mutum shahada ba a wannan lokaci, to akwai su da dama da su da fita. To da dai akwai ma akwai ɗan uwa da aka harbe shi. Lallai ya kasance ɗan mutane suna kallon bidiyo na waƙi'a na ɓangaren ‘yan uwa ba na ɓangaren sojoji ba. To lallai za su ga ɗan uwan idansu a karkarbe yana ta kalmar shahada, idansa a karkarbe sunan shi Adamu. Kuma a lokacin da ni ban manta ba, jininsa da yake zubowa har nakan sa ƙafa don a wannan sabon ginin ne, har nakan sa ƙafa in tura ina rufin jinin da ke ƙarshe. To haka muka kwana suna kewaye da mu, suna harbi a sama, suna haskawa wani abu suke yi, sukan haska kamar target, suna da wata fitila a mota. Kuma lallai ‘yan uwa da damu mun hau saman gini, wannan sabon ginin lallai muna hangen su, suna hangen mu. Kuma lallai kudajen magariba mun ga wasu jif-jif haka sun zo har suka tsaya a wurin, kuma suka komai suka magana da su sojojin, har akwai wani dogo mai rawani a ciki. A lokacin an ce ko mai ba gwamnati shawara ne da harkar addini, lallai sun zo da jif-jif ɗinsu suka tsaya a wajen sojojin, suka yi magana da su, suka ce musu ka wuce. To lallai abinda suka rinka mana sai sun hasko target, sun ga bango, to sannan sai su jefo wannan gurnetin. Lallai dai a wannan daren zuwa safe da suka jefa mana gurnet gurnet. Sai da suka jefa mana jefo. Lallai duk kewayen tsariya sai an ji motsin ƙasa ta jijjiga. Kuma daga baya sojoji bayanin da suke ko a ma wajen bombon harin ko a Maiduguri, lallai an ce ba su yi amfani da wannan gurnet. Kamar yadda cewa da ma suke cewa lallai daga bullet ɗinsu zuwa gurnet ɗinsu komai na musamman aka zo mana jiki. Don haka har yanzu shekara biyar galiban mutanen da aka harba har yanzu suka samu matsala jiya zuwa gurnet. Ko ita yarinya na da ta zauna a shika wata huɗu ko sati biyu da suka wuce sai da tafi shiga. Saboda duk abubuwan da suka amfani da shi akwai shiri na musamman, akwai guba a cikinsa. Ga waɗanda suke aikin Ismail sun gamu da irin waɗannan abubuwa. Wanda bullet ordinary aka harbi mutum, to saukin shi nan da nan ga an wani. Amma ɗan uwa duk wanda ya gamu da wannan waƙe aka harbe shi, to za a ga raunin shi ya daɗe yana mashi ciwo lokaci zuwa lokaci. Ba haka muka kwana da su suna harbo mana wannan kuri. ‘Yan uwa maza da mata ana zikirori mabambanta ko’ina, ana zikirori ana addu’o’i, kuma ana tuntuɓa cewa to ya gare su take ciki. Saboda lallai in ba wanda Allah ya ƙaddarta mashi ya fita ba a wannan daren, lallai ba hanya gabas zai muku da Allah, ba inda mutum zai bi ya fita ya bar Husaini a cikin wani wuri. Amma saboda waya ana cewa ya gare su ya al’amarin bana mai su mana suke ciki. To haka nan muka kwana da su har zuwa sallar subahi. Lokacin kafin sallar subahi, duk da yake an nuna mana cewa yana da kyau ya zama ƙila mu yi magana har da darussa da abinda ƙila muka gani wanda ya kamata, sun je sun gaya masu cewa ba mu da komai na makayi. Waɗannan da aka turo suka zauna cikin ‘yan uwa, lallai sun tabbatar masu cewa ba mu da wani bindiga, ba mu da wani wuta. Amma lallai haka muka kwana tare da su, ba su samu sun shigo ba. Da muka yi sallar subahi kamar suna jira ne mu ce assalamu alaikum, muna yin sallama shikenan, suka ci gaba da jefo wannan gurnet. To daga nan ne ya zama ‘yan uwa kowa hankali shi ya tashi, wanda aka ce ana tunanin in gari ya waye ila abu zai tafi. To sai ya zama kawai lokacin kamar ma suna jira gari ya waye ne su ci gaba da aiki, ashe su suna son su shigo cikin Husainiya. Saboda haka muna kallon su daga filin polo, suna da ainihin jankanya da kuma sojoji kwamfance a bayansu. ‘Yan uwa har ta da sauran ‘yan uwa suka yi ƙoƙarin toshe wannan gas ɗin wanda yake kallon filin polo.
aka sa ruwa ko aka yi abubuwan da zai to da mun da kallon wannan tantan yayi sai da tajada baya sannan suka kuma ta da karfi ta zo ta buji wannan gaddin ko da ta buji gaddin nan da gaddin haka yi bai buɗe ba sannan suka sake komawa baya to ta kuma da za su yi suna dukan gaddin nan shi kenan gaddin su saboda haka ita wannan tantan yake har ki take yi su kuma sojojin da suke bayar da su ma har ki suke saboda akwai da tamban ko ta shigo wasu ƴan uwan matan da ka shigo sannan wasu kuma harbi ya kashe su to daga nan suka samu dama muna jifar su da zuwa su kamar yadda malamar da ke fari lalle akwai wani yaro matashi ne dan fatasku ne lalle da ya ga dan uwa sai ga da ba shi ina za ka je ka dibo mana ba ka dibo mana ba yana wasa haka a cikin mutane a lokacin to haka nan aka dinga dibo zuwa su ana jifar su so ko ina a cikin musaniya duk inda ta ga mutane tana bude musu wuta saboda haka kamar yadda gallar sai kasance haka nan cikin musaniya ya kasance da gawawwaki na shahidai a kowane fara kowane rukun ka kullo a cikin musaniya saboda haka wannan fasikin da suka yi suka shigo daga nan sai yan uwa suka ce yanzu abinda za mu yi mu koma wannan sabon gida inda malam suka siya wannan da ke makwabtaka saboda haka aka buɗe gate da yara da mata aka fice da su muka zaga muka koma can to gudun muka koma can aka da manya da yara ga kuma casualties muna tare da su amma tabbacin da muka samu masu sauki ne muke tare da su an ce duk wanda suka samu a inda ƴan isma suke kula da su lalle karisa su suka yi duk wanda suka samu a cikin marasa lafiya karisa su suka yi da harbi saboda haka muka shigo wannan muhalli ƴan uwa masu ganin za su iya tsallakawa suka ringa tsallakawa katangan da yake makwabtaka da ainihin musaniya suna koma a ɗaya gefen to amma sai muka ga cewa ya za mu yi ga sister suna zaune ga ƴan yara mu tsallaka mu ba su dan da su ba za su iya tsallaka saboda haka muka zauna tare da su muna cikin wannan hali ashe suna can hadda inji na yankan karfe haka suka rinka yankan karfe musaniya muna jinka haka kuna daban-daban sai zama ƴan uwa group sun haɗu wasu shiga nan wasu shiga can to anan ya zama cewa suka yi tattaro mutanen da suka yi saura daga cikin musaniya amma wani ikon Allah sai bayan fitanmu akwai dan uwan da ya ce mani ya yi kwana biyu tsakanin garu da garu haka yana takuri ba a ci ba shi haka ya kwana biyu a wannan tsakanin katanga da katanga kuma ya ce wani lokaci har zai ji maganar su da kuma aikin wucewa su ni kaina akwai dan uwan da sai da muka je gidan yaro yake ce ai malam ni ne nake ce maka ka kwanta ga su da nan a sama gaba ɗaya suka ɗauki position da itatuwa da duk wani abu suka hau akwai dan uwa ma wanda yake shi yana kan bishiya suka hago shi yaro ne kuma yana nan bai shi hada yana sama suka dube suka harbo shi ya faro daga sama bishiya saboda haka da suka gama tattara ƴan uwa duk akwatunan nan da aka ta Ana cewa ya kamata a yi magana irin nau'in ta'addancin da suka yi a ainihin wannan waƙiya ta 2015 to lalle ni na yi na wanda ake cewa babban mahaukaci lalle babu wani abin da ba su yi mana ainihin da ta'addanci ba kuma mu zauna mu yi cincin a zukatanmu mu ambato wani ta'addanci da ya taɓa faruwa ga bayin Allah na farko tun daga annabawa zuwa bayin Allah da suka gabaci malam sai mun ga an yi irin wannan ta'addanci domin an gaya mana cewa wannan ɗaki na magana ɗaki na kayan magana lalle an ce sai da suka zo da pickup suka aje su waɗanda suke office na boro wannan fili wajen shaye-shayen nan a kwanan suka gansu sai da suka zo inda suka gama kwashe duk kayayyakin nan da kudade suka lafta a wannan pickup sannan suka sanya a wurin
saboda haka duk wani nau'i da kake tunani na ta'addanci to ba abinda ba a yi ba a wannan waƙa ta tuza za a fito dan lokacin mu da zama su fito da mu lallai akwai sonan da yake cewa a zagaya da mu saboda lokacin cikin Husainiya ya kama da wuta akwai sonan da yake a zagaya da mu sai ne ce a'a abinda mu ta cikin wuta saboda haka ko lokacin da muke fitowa wannan sabon gini harshen wuta yana leƙo ka wancan gefen shi ma wuta ne ta haka suka biyo da mu sannan kuma sojojin da suke baƙin ciki cewa ana fito da mutane da rai dan mu a tsammanin ku a lokacin kila ko bullet din shi ya kare ko kuma sun samu wani umuri to haka suka rinka dukan yan uwa da itatuwa da duk wani abin da suka samu na duka haka suka rinka dukan yan uwa saboda haka suka fito da yan uwa bakin jiji wannan igiyoyi da ake amfani da su zare to shi suka rinka amfani suna sanya mutum hannayensu a baya suna ɗaurewa ƙirjin shi na ƙasa lallai kafin aka kai mubarakin soja lallai akwai mutanen da hannayensu ya kumbura akwai yara da suka yi ta mana makuka saboda wannan ɗauri da suka yi musu da wannan igiya lallai suka za su sa hannunka a baya su taka mutum sannan sai su ɗaure hannun shi a haka suka rinka ɗaukar mutane suna jefa a cikin mota amma duk wannan abubuwa da suka yi ga iko na Allah akwai mutumin da sai a prison mutumin Katsina ne yake gaya mana cewa shi ne mutum na ƙarshe da ya fito don da ya fito na bai har tsoro suka ji tsoro su su yi tsammanin akwai tsoron mutum ga wuta sun sa ga duk abubuwa sun yi amma shi ba wani ne yana ciki sau da haka sai da mugari ba ke sai ya fito da nufin da zoye alwala da sun gan shi da za su yi hasu su tsoro shi ko bai sha da wani su kashe mun zauna da shi a gidan yari mun zauna da shi a gidan yari sau da haka da suka zo suka dinga ɗaukan mu a motoci suna kai mu a cikin bari da soja haka suka tara mu a safiya haka suka tara mu a safiyar lahadi su kansu sojojin da suka zo suka yi ta mana intilanci kuma kamar yadda ake tunatarwa shi da yake ayyukan makamanci irin wannan zama cewa lallai mu zai da ɗaukar jita-jita lallai akwai mutanen da aka gaya mu cewar malam ya fita da iyali lallai an gaya mana haka ni da ma na matsa ma wani da tambaya cewa yi ma ta gidan da ke makwabtaka da malam wai fasa ma wani wuri aka yi su malam suka fita aka ɗauke su to lallai malam yana fari in ana waƙi'a to hankalin mutum ba ta tsaya ya kamata ya in ana waƙi'a ai shi wanda ya zo yana kashe ka ai da hankali yake aiki to ya kuma kai da yake kashe ka za ka rasa hankali ne saboda haka sun amfani da propaganda a wannan tsakankani suka nuna ma ƴan uwa malam mali don haka masu suka dinga hana wasu su zo lallai akwai waɗanda su an tun a to an ce maka jagoran ka ya fita to ka ga mai za ka zo kai saboda haka su jami'an tsaro da suke cikin su wanda yara su masu saboda haka da muka zo bariki sun ta mana abubuwa na ingilanci sun ta mana abubuwa a kan masu kuma akwai kamar yadda nake cewa duk nau'in da kake tunani a yi akwai mutane da maza ne amma su musu tsirara a gaban mata akwai ɗan'uwa wanda muna tare da shi su sinsa su ne suka ɗauki ƙyalle suka ba shi don ya ɗaura suka kuma ɗibi mutane suka zuba su a cikin akwai wani abu da suka yi kamar ko wajen gyaran mota ne kusan ruwa yakan taru a cikin sai ta akan shiga a duba ƙarƙashin mota ko a yanzu to da dai wurin ya cike da ruwa amma haka suka sa ƴan uwa suka shiga a ciki sai suna ce ma ƴan uwa su gamu musu to haka sister suke ba ɗaukani ba hijabi kuma idan sister ta ce ko tana da matsuwa ko za ta abin nan to haka za a raka ci da bindiga har suna ce mana to dama ku kun saba rubuce-rubuce kar kuma ku je ku faɗa ma duniya cewa mun yi wa masu fita to haka muka yini a ranar lahadi ba ci ba shi kuma sojojin duk da suke gadin mu su kansu ma ba su san cewa za a tafi da mu gidan yari yawanci su sun ɗauka idan yamma ta yi wani soja ya zo ko mai tausayi za mu ce to shi ne wani har zai je ya sassauta ma ɗan'uwa
saboda ganin jini ya tare a hannu wasu har suna kuka saboda daurin da aka yi. To haka muka yi a wannan muhalli na bari har sai da yamma ta yi wajen karfe 6 sai ga manyan sojoji sun zo har akwai babban sojan da ya zo yake ce ai shiko ya san malam ya san mutanen malam ba ma sashi hankali bane amma me ya faru ne me ya kawo wannan ya zo yana gaya masa. Saboda haka suka nan suka zo suka zauna sai suka gaya ba maganar sai a haka nan za su bar mu a wannan wuri. Saboda haka sai da suka ga dare ya yi sannan suka fashe mu ce mana ma suka yi don yaran mu ma ƙanana wanda ba a tafi da su ba ce musu suka yi za su je ne suka shirya su. Da haka yawancin yaran da suka kama tare da mu yaran sai da suka kwana biyu wasu har sai ran talata a inda suka tsore su sannan suka samu su. Amma yaran ce masu suka yi za mu je mu ga shirya ne dan lalle ko mu da suka zuba mu a mota ga marasa lafiya ga wasu akwai harbi a jikinsu wani in ka taba shi kuma sun cusa mu a motan kamar yadda ake zuba kaya a cikin mota. Sai da suka shiga cikin dare suka yi ta duduba kuma duk wannan hali da ake ciki amma a tsorace suke duk wannan hali a tsorace suke ganin suke ilin suka kamo hanya aka ga wani wuri ƙila za a dafe su ƙila za a tare su. Saboda ko da suka ɗauko mu motoci biyu da kuma ƙananan motoci da suka zuba sissas dan har da sissas suka kai mu Kaduna. Sai dai su sissas sai suka kai su police station suka rarraba su amma ba su shiga da su gidan yaro sai da muka kwana biyar. Tun Lahadi da muka je har sai Juma'a da safe sannan su sissas da ƙananan yara aka samu aka sallame su. To saboda haka lallai daga cikin darussa wanda yana da gayan muhimmanci shine lallai abubuwa har wasu ma nakan ce sun ce to idan gidan jagoranka sojoji sun kewaye kai me kake a garin ku. Saboda haka wannan yana da gayan muhimmanci ya zama ƴan uwa mu daina rubuta ko tura saƙonni wanda ba mu san gaskiyarsu ko haƙiƙaninsu ba. Da na sani ma ai ba haƙƙin ka ne wani tsararwa ba. Ai ba haƙƙin ka bane. Aikin tsaro na kowane brother ne aikin tsaro. Ai har sawa da in sun ga yanayin da ake ciki za su sanar da wakilai sannan a sanar da ƴan uwa. To saboda haka da daddare sun kai mu Kaduna lallai ya kai misalin ƙarfe 1 na dare. Suka sauke mu kuma duk da wannan yanayi na marasa lafiya da masu raunuka. Don lallai a yi ofishin ƴan sanda sai da muka rasa ƴan uwa biyu suka shahada. Akwai wanda wuta ta ƙona shi sosai ya zama kowane bororon jikinsa lallai yakan kai haka ko ya kai haka. Don ba na manta shi da Tanasiru Tsabe shi ya kira ne ya ce to dole dai ko da muke tsare mu zo mu yi aiki ne. Duk da shi ma kullum ne ya shafe shi a gaba da shi. To haka muka je ɗan uwan nan muna mashi iya abin da za mu iya yi muka aiki wani ɗan sanda a wurin ya je ya siyo mana auduga da abin da za mu iya yi. To wannan ɗan uwa lallai a nan police station ya shahada. Akwai wani ɗan uwa shi ma Harith ne shi ma a nan police station ya shahada. Ina kawo waɗannan ne saboda mu sani cewa duk wani abin da kake tunani na ta'addanci to lallai an yi a waƙa'an nan ta 2015. Saboda mu wayi gari lallai ko da muke ofishin ƴan sanda wani ɗan uwa ne a garin Kaduna shi ya rinka dafo abinci ana zuwa da shi a takeaway ana rarraba ma ƴan uwa da suke tsare a police station. Amma lallai su ba su ci da mu ba. Bil hasali ma ƴan uwa ne da suke da kuɗaɗe da yake za a kulle mutum za a karɓi abin da ke hannunsa. To ƴan uwa ne za su ce a ɗauki kaza a ɗauki kaza. Tsawon kwana biyar da muka zauna a police station in dai shi wancan ɗan uwa bai aiko da abinci ba to sai dai ƴan uwa kuɗaɗen da yake tare da su wanda aka kama mu tare da shi to da shi ake amfani sannan sai a aika a je a siyo mu mutane abin da za muka zauna tare da su. Don wasu daga Fudiya sun taso saboda su zo sa tuta wasu da uniform ɗin su. Akwai yaran da suka yi ta kuka saboda wannan sanyi da malama take cewa saboda tsananin sanyi da aka yi a waɗannan kwanaki ya zama yara suke ta kuka a sel inda aka tsare har wata babban ƴan sanda ta zo ta ce waɗannan yaran kukan me suke yi suka ce mata sanyi suke yi ta ce to bari a ɗibo manya aka kwaso
wasu daga cikin mu aka ce mu je mu haɗu da yaran dan a dinga musu daki dan a dinga musu daki yara ne matasa ƴan kudiya ne wasu da harbi a jikin su wasu da harbi a jikin su ga raunuka a jikin su akwai dan uwa shi ma da ya shahada bayan da muka shiga gidan yari tun muna wajen ƴan sanda yake kuka da cikin sa sun harbe shi a ciki sun harbe shi a ciki ana kuma ba da tsoro cewa kar a bashi ruwa saboda haka bashi ruwa ba a san me zai biyo ba shi ma a gidan yari ya shahada a gidan yari ya shahada to kamar yadda nake cewa ni a Husainiya na samu kai amma lokacin da muka je gidan yari lalle bayan da shekara ɗaya ta cika mun yi tunawa da wannan waƙe a da ya shahada sai so da yake cewa ba za mu ɓata harsashen mu harbe ka wutan da za ku je ku ci dan gobe kiyama to tun an yi tura shi ba a gaya ba imamu Hussein wannan ba a karbala saboda haka dan uwa ya ta so ya zauna amma ba zai iya miƙe ba ya roƙe su su harbe shi ya huta suka ce ba za su harbe shi shi dan wanda yake ba labari ya ce wallahi dan uwa haka ya koma ya kwanta cikin huta yana kan mashahada har ya cika kuma mutanen da suke zaune tare da mala a gefensu musamman wahabiyawa gaba ɗaya sun san abin da za a yi mala an faɗa musu suna da labari shi ɗan uwan ya ce lokacin da suka ga duku-duku ya yi shi ma yana da harbi a jikinsa suka kama hannun juna su uku suka tafi wani masallaci a nan ƙasan gyale su suka shiga za a yi sallarsu bayan suka shiga ake sallarsu ana sallama abinda limamin ya tashi yake ce musu kar kowa ya koma ya bacci aiki ya zo ƙarshe don gidan an riga an samu cuta abinda yake gaya musu kenan saboda haka sai ƴan uwan suka gane cewa to ashe waɗannan mutane sun san abubuwan da aka yi mana saboda haka sai suka yi maza-maza suka fita ko da suka fita masallacin lalle akwai waɗanda suka yi ta bin su saboda lalle a gyalle su ana kwantar da mutum ne su sa wuƙa su yanka shi kamar yadda yanzu ake ma ita wannan al'umma a garuruwan su da gidajen su ana kwantar da mutum ne aka kama ɗan shi'a lokacin waƙi'a ana kwantar da shi ne a sa wuƙa a yanka shi kamar rama saboda haka yadda suka biyo waɗannan ƴan uwan suka amfani da wata damar suka sake shiga wani masallaci kamar yadda suka shiga can ba alwala suka yi sallah suka bi su sallah to haka suka sake samun wani masallaci suka shiga ganin sun shiga masallacin shine suka koma to saboda haka dukkan nau'in da mutum yake tunani an yi ta gaba ɗaya akan jagora saboda jagora sun ta bin matakai suna sa wuta suna kaucewa har suka koma mahallin da yake dakin ne irin wannan cewa ba kwano ne ba zai ci ba a nan malam ya koye tare da iyalin shi da kuma wasu a ɗaiɗaikun almajiransa wanda ƴaƴan malam su suna ce ma malam ne ba za su jira su ga shahadan babansu ba shi yasa suka nemi izini suka fara fita kuma da na abin da ya ce wannan sista ta faɗi na ƙarancin mutane a gyalle su lallai shi Hammad wanda suka sani sun sani musamman mutane suke nan Kano wanda suka san tafiya da dawowar ƴan uwa lallai a lokacin shahid malam Kasim da shi Hammad malam ya tura su wani program saboda haka sun sauka a nan garin amma ana ta kokarin shi wannan ya Muhammad da shi malam Kasim a nuna musu cewa kar ma su shiga cikin zaria saboda ga abin da ke faruwa to lallai cikin abin da shi shahid Hammad yake cewa ya ce kai ni fa duk abin da ke faruwa ana kallo mai ina ganin abin da ke faruwa saboda haka kuma dole sai na koma na je na ba mai na gane kuma jagora to cikin kalaman da ya faɗi
a mota ni wanda yazo ya tarbe su ne yake cewa Hammad ya ce musu bari mu je galle su ka gani zaka ga ƴan mutanen da zamu gani ba su da yawa kuma sistoci sun fi yawa kuma da wannan bayan Allah ta ranar da ta faɗa mu dan yawa prison lalle sun ga ya mana cewa sistocin nan su suke dibo duwa ko a hidaba su ga zuwa suna zama musu wanda wannan nuna maka ba yalwan mutane su kuma hatta ana cikin waƙi'a akwai la'anannun da suka rinka ɗiban ƴan uwa suna kai masojoji suna kashe su suna tare da su za su ɗauke su je lallai a zo a je nan wurin da sun je sun kai ƴan uwa sai su ja da baya sai a gama da ƴan uwa to kaga ba gudu ba ta da bana kamar yadda malam ke cewa matsala ne dole da ita za mu rinka tafiya to amma sai mu zama kada ka taimaka ma jami'in tsaro kada taimaka ma jami'in tsaro saboda malam ya gaya miki wata magana wanda wannan maganan ta ba shi tsoro malam yake ce musu akwai dan uwa wanda an dasa shi a nan gidansu amma shi dan uwan jami'in tsaro yana gidansu malam Malam yake faɗa wa falawun lokacin suna Abuja cewa akwai ɗan uwa wanda an dasa shi a gidana da ya flatted da turanci ya faɗi cewa sun dasa shi a gidana tsawon shekaru kaga malam ya san shi kenan sai ya ce to shi wannan ɗan uwa an ce ma sojoji na fita ba na gida har sun kusa banna din shi wannan din da aka dasa gida malam shi ya je ya gaya masu su dawo malam yana na su dawo malam yana na to bai kamata mu ba su kama ba domin duk lokacin da ake waƙi'a kaga mutum ya fara zakewa ko wani ɗan abu ya taso kaga mutum ya fara zakewa magana abu na magana ne amma mutum ya ce ko zai sa duka ko zai sa dutse ko za a yi kaza malam ya ce to ku tsaya ku sa mashi ido ku gani zai rasa yadda zai kuma an yi haka a gaban Husainiya akwai mutane da suka dinga zuwa suna ce a sa wuta a kan titi a sa tayoyi a sa wuta na tambayi har sa ta waɗannan kuna tare da su sun ce ba su san su ba saboda lalle su suburce sai da suka zo da kayan tsiyansu a motoci sai da suka zo da su duk wanda suka zo suka yi rashin mutunci suka abin da suka yi don a goga ma ƴan uwa kafin kafin baƙin fenti sai da suka kawo su gari ƴan uwa suna hura ƙaho ne na ƴan farauta to sun sauke akwai wanda suka sauke kuma sun ɗaura fuskokinsu sun yi irin shigar ninja lalle sun rinƙa hura ƙaho a gaban Husainiya shi kuka shiga da aka je kotu ya ce wai wata yarinya ta sa baƙaƙen kaya tana riƙe da ƙur'ani da hannu ɗaya wai tana riƙe da takobi da hannu ɗaya wai tana neman ta sare mashi kai duk su suka zo da kayan tsiyansu wai a tana wasa takobi a kan kwalla wata sissa ne za ta riƙe takobi tana wasa takobi in ma tana son girbe mashi kai dai ta wasa to saboda haka wannan waƙiya sun riga sun shirya abinsu Allah kaɗai ya san lokacin da suka shirya sai kuma shi jagora da Allah ke sanar da shi ta hanyoyin da ya ga dama na shirye-shiryen abubuwan da suke sannan kuma kullum yana faɗakar da mu kullum yana gaya mana kullum yana faɗakar da mu cewa kuwa akwai wannan abu yana nan zuwa akwai kaza yana nan zuwa akwai kaza yana nan zuwa sannan kuma darasi na ƙarshe da zan faɗi lallai mu sani cewa wannan tafiya namu jagoranci shine ƙololuwan ƙurewar duk abin da ɗan uwa zai kula da shi domin da muka je gidan yari jagoranci ya ba mu dama ya zama sai da muka zama ba za a gidan yari ba sai an cikin malam musa saboda duka ƴan uwa muna tattare sun aje mu a rana ba mu yi sallah ba ba mu ci abinci ba amma tambayar da suka zo suka yi ma ƴan uwa waye jagoran ai malam mansur wani ma bisa shi ba in ba mu da muke kawo da komawa a wasu abubuwa ba kamar sauran firamin suka zo daga wasu san shi ba amma take a wurin yan wasu suka ce malam mansur ne shugaban ba
ai wata kalma ne take zo a wannan yanayi ba mamaki nan gaba ma a yi wani abin ba za a kira shi a haka ba saboda haka halin da malamin mu ke ciki ai muna bi a jikin mu muna bi a jikin mu saboda haka kuma shi jajircewa akan Abuja Strong wane ne ya haskaka mana akan Abuja Strong malamin sauran malamin ke cewa yana musu addu'a har a cikin sujjadarsa saboda gayan muhimmancin mutanen da suka tsaya suka jajirce idan ba mu manta ba waje a Abacha ba ai wasu mutane ana kira su ƴan jajirce ba ko ba a yi su ba to labarin su a takaice da aka kama shi malam Muktar Sahabi ran da aka shi prison na Kaduna malam na garin shi kama shi ya rungume ya ce ƴan jajirce to dan kana gina yari duk wani gulma da tsegumin da ake a sai an ji an gaya wani malam kama shi ya rungume shi a wancan waƙiya da aka ce wa malam Muktar Sahabi ma ya bace ana ta neman shi gwamnan shi a Kaduna da aka ne ji abin da malam ya mishi godiya to saboda haka wannan ma yanayin da muka samu dole ne mu jajirce mu ga waɗannan azzalumai mun ce musu sai sun saki jagora tunda ƴan uwa sun sadaukar da rayuwarsu ƴan uwa sun sadaukar da dukiyarsu ƴan uwa sun sadaukar da lokacinsu to yanzu da malam ba shi tare da mutu haka za mu zauna mu jira mu azzalumai ido lallai ƴan uwan da suka fito daga baya sun gaya mana musamman masu malam hidima sun ce wallahi wasu zantuttukan da malam yake yi akan ƴan Abuja Strong wallahi su ba za su ma iya gaya mana ba saboda muhimmancin da yadda malam ya ɗauki harkar Strong na Abuja kuma da aka ɗauko mana aka